We are the best guys. We are the best guys. We are the best guys. Bill Fonsi and the S-Future. We are the best guys. We are the best guys. We are the best guys. Bill Fonsi and the S-Future. Yo, we are the best guys. S-Future and the Bill Fonsi. Yo, my name is Butcher. Wata ranar sallah ne wanka na ɗauko Bugatti a fresh ka gano ɗan gaye ɗan mama bana shaye-shaye. Yan mata ku biyo ni kuwaye yau harkar babacin wawaye dole kuma ɗacen gefe kuma ɗacen gefe a rayuwa bana son fefe. S-Future ne sun ciwo a titi wata fangel ta yi wankan basati nan take hankali na ta sace hankalin ta sace. Yan mata zan baki alawar soyayya babu yawa nan fata kalle dai saki please baby sai na ce nan barki nan take sai ta manta bola in yi bebin ta bola ina gida ne sai na kira ta so my friend bana shakka ta so help me go ta ban Amira baby ta san kanta to baby na ki zo mu huta na baki zuciya da ni da hanta ke mai yaki ku zo ku tafa mu yan sabin nas muna tafafa kowa ya hange ni ya ga fafa ni S-Future ne zan ciwafa yan mata sai ku daina feeling no tension ba investigation mani ga congratulation yaran arewa gas ba wasa. Yo ni ne Bill Fonsi yaran da gayu suke lakin kauna baby kuma dansin harka ta taso a yau ba ma wasa. YAG mu ne da mun fito dole a ce mana sa Kano ta Zaria City Abuja kowa ya san ba mu da sanya yaran arewa gas ba wasa ko show ka zo gurin ka gane yaran su sun faɗa mun fi su harka ta rap suna badawa don ko ina fadarin mu ne a wani shauran shi mu ga ciki za mu je mu huta sai ga wasu babies sai mu firare sai ku zo mu je huta su ne muna da S-Future na wasa. I am beating guys cikin gadara. Yo ama Butcher na so kwanta ta yaran zamani ku zo harka mata da maza ku ga mu a flow in na zo sai na cinye sirka maniga yo da kai ana tare ne